babu aro haka zalika babu haya. Kai haba! Tafiyar mu ta kowa ce kuma ba mu hana ku kuyo sallah. Nasarar mu gurin Allah take Nijar sai ni yau murna. Yar da yar mun ka bidan canji. Le 21 février prochain, nous irons aux urnes pour choisir notre prochain président. Mais nous n'avons qu'un seul choix, c'est son Excellence Mahaman Ousmane, un Nigérien digne et honnête. C'est le seul choix que nous avons pour sauver notre pays et notre peuple. Le 21 février, c'est une obligation pour tout Nigérien d'aller voter pour sauver définitivement notre pays. Le président Ibrahim Yacouba nous demande de sortir massivement pour voter son Excellence Mahaman Ousmane. Alors faites comme moi, en tant que Nigérienne et artiste du MPN Kishinkasa, je vote Mahaman Ousmane. Duk gaba ɗayan Nijar, mazanmu da matanmu da yaranmu, mu zuba ƙudanmu mu sa mu ido mu hoki. Don haka abinda za mu yi sai mun zuba ƙuri'anmu mu ga ɗan takarinmu ya wuce. In ya wuce sa'an nan za mu hito da cikin halin tir da ake cewa ƙasanmu duk ita ce abba ta cikin duniya. Sai mun yaka na sa'an nan mu samu ƙasanmu ta hita daga wannan zagaye. Don haka gungu na ƙungiyar ƙawaice yake cewa ga mata na ƙauye da na birni da na ina duk mu yi mobilite gaba ɗaya mu tarun mu ga cewa 21 ga watan nan na Fabrairu ma'ana wannan wata na biyu na tura 2021 in Allah ya yarda mu ga cewa ƙuri'unmu mun nasa su inda ya kamata bayan ɗan takararmu mai daraja Alhaji Muhammad Usman mu tsara mu wake kuma mu rakayo. Baba mai LCC kai ne ƙaramin su kai ne babban su kai ne na ɗayan su kai ne ƙarshen su ubangidan Mahamudu baba mai tabayin suna na gaida kai jikan mai daji na gaida kai jikan sahi baba aradu ka kai da na faɗa ina da ɗanɗani jama'ar Nijar suka ce ayo daidai baba dare Baba mugu mai gidan Mahamudu Baba mugu Baba kafu mata kyau Baba aradu da kabis Baba mana da ka san mahaukaci nake da ni da kaina sai na barka ko da arewa za ta yi ina lafiya babban sarki na Usmanu mai gidan talaka abin da za a yi mana a canza tukushe na gamko ya zo da a canza maganar shirin mu ai ba da na sani a canza daga yin gudu na ce ai saurari a canza da batun mu ko su wancan ba sa gani a canza to a share wadda cuta ta zo ba a canza to la ilaha illallah Muhammadur Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam tambara da wannan musulman munare ji mai gidan mu gwarzo baban mu munare wannan na hawa dai an gwarzo munare sai ka gama da Allah hamshaki munare mai gidan mu ga umar sarki ya yi wannan da Ibrahim ya kuma dai gwarzo munare shi ya ce na gamka dan sabon aiki ka faɗa wa al'umma a garake abu mai gidan wani su da a can da wani cikin gidan da mutum musulmani mai ƙasa ne da ƙasar shi da mulkin suna wajen masu wani tace na ce a wasu ba mai sanar da ruwan kwanci sarkin ya Adam ne kai Adam ne kai
muraka muka sa muka yawa aka sabone ne da halaliya kuwa domin samun ingantattun shirye-shiryenmu ku danna mana subscribe.